Kai kuna ina matan TikTok abin ya zo ƙarshe in ji mai cikin wata tara Allah ya yi halitta a nan. Kalle da kyau farar mace mai fara aniya sai ta na a hanya kake san abin da nake so. Jakar oba. Haba amare Taufik amana Adam e zango a saka faɗa bane ki dan yi murmushi mana. Ga wuta ko ke fa Hafsat hagu da dama amare Taufik amana Adam e zango ban hagu da minkin kashe. Kai yau kuma haka zamu da ke? To waye ya hada mu da ke zaki ji an baya a idan jama'a daure ki faɗa min. Gwalo ma zaki mun na manta fa ke ce jarumin fil din hagu da dama lalle kina san hannayen ki ta nuna mun su aga. Jakar oba. Ya dan kombo. Yau ma bai kamata in kawo ka ba. Alƙur'an ƙarya kake. Ka gare na mutane hankali mana. To ka san wannan yarinyar? Ka sa namiji a kan namu ko sheka da lodi sun sauka. Kai. Aba. Kwantar da hankalinka zo na kama ya mu amfani kina ina Hafsat hagu da dama nuna mai gashi kanke gani. Nan ba ta maka kai haƙuri da wuri uzuri ai zafi kai haƙuri. Kai. Aba. Ya dan kombo. Na'am. Da wannan gashin kan nata da ni wanne ka dauka amma fa iya gashin kan nata fa. Alƙur'an ƙarya kake. Ka gare na mutane hankali mana. Kai ka ga abin da ke hatsarin da kai baka iya cin arziki ba duk wanda zai sama ta kai da ai ya rage. Ba a taɓa kama ni da. Kai me yake damun ka ne hakan nan ne? To na ce kina ina Hafsat hagu da dama an mare Taufik ki zo ki raba wannan falantin ka mu kai mu akan ki. Au dariya ma zaki mu je mu kashe kenan. Wannan fa shine kwashe-kwashe.